ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmuwa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Faɗakarwa kuma da kunne yan uwa akan COVID-19 cutar nan da ke farautar rayuwa. Gatsi da komai a duniyar nan silar ta shiga ɗimuwa. Har yanzu kuma babu maganin ta sai ne matakan kariya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Coronavirus cuta ce mai sarki numfashi kuma ya zama ba ka iya shakar iska sai an maka hikima. Don kare kanmu da sauran jama'a to dole ne mu azama. Mu ɗau matakan daga da dace don dakile ta gaba daya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Coronavirus kowa ya san tana da saurin yaduwa. Mutum guda in ya kama a yau to goma na iya harbuwa. Su masu yaɗa wa goma to kaga an shiga damuwa. A haka ne cutar corona ta zagaya duka duniya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Sannan alamomin mai cutar sukan daɗe kan bayyana. Aƙalla kwana 14 kenan kafin hakan an dosana. Shi ma fa wanda ya ɗauka da ya fita wani ne zai dogana. To mu bi dokokin hukuma kar da mu nuna kuruciya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Akwai matakan da za mu ɗauka don dakile ta kamar haka. Muke yawan wanke hannaye kafin mu kai su cikin baka. Mu bar yawan taɓa hanci da ido domin mu toshe baraka. Sannan mu zauna a gidajenmu domin kiyaye lafiya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Idan fitar kuma ta zama dole akwai matakan kariya. Irin su face mask takunkumin fuska sai a sashi da juriya. Sai ta zara a tsakanin jama'a don kare ya zama an gauraya. Mi haƙuri bayan annobar to sai mu koma tsintsiya. Coronavirus gaskiya ce mu ɗau matakan kariya. Northern Hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Body immunity system shine ake kira garkuwar jiki. A ƙarfafa su domin suna taka rawa gun kare jiki. Akwai abubuwa masu sauƙi da zan faɗo su daki da za su inganta garkuwar jiki
ƙara samun lafiya. Coronavirus gaskiya ce mu dau matakan kariya. Dozan hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Akwai tafarnuwa gami da albasa da habbatin sauda. Lemo da zaki har ma da tsami da citta ba tsada. Kaya na marmari irin su ayaba dangin su duka gwada. Su kankana da yau har ugu malan cuda. Kuma ringa motsa jiki za ya taimaka wa jiki. Yawa cutuka burki abubuwan suna da yawa dangi mu binciko su gaba daya. Coronavirus gaskiya ce mu dau matakan kariya. Dozan hibiscus ke kiran mu ba da tamu gudunmawa. Mu ɗauki shawarwarin hukuma zamana ta yaduwa. Abdulsu madani ne na yawa don faɗakarwa ga 'yan uwa. Dozan hibiscus suka ɗau nauyi don al'umma su karuwa. Idan ka samu turawa wani sakon mu za ya fi yaduwa. Fatan mu sakon nan yayi yawo ya zaga daga Najeriya.